zan na nemi mai siya mana na sai da shi. Kai ban gaya ma kanka sake zuwa nan gidan ba? Ba zai yi ba. Za ka zo ka gurɓata mana al'adar mu ba abinda muka gada iyayenmu da kakanninmu muna yi. Kai rana a ka zo kawai kawar ka. Kina nufin ki ce duk ɗan bungarar da aka kawo a ciki ta ƙare babu komai? Haba ne gida ka shiga ka duba mu. Can banza zancen wofi kai. Ba a zuwa asibiti, ni ban taɓa zuwa asibiti ba. Bari ji a cika miki ta zarga da ɗan lemon tsami da gauta shine maganin kumallo. Mijina bai kyautatan baya sana kunci da ɗinuwa. Na rasa kaina yau na shiga damuwa. Allah. Ba wai baka ne ba zan yi ba. Ni tsoro nake kaka fitar ta kamun shi saboda kafarka ka san kamar reza take. Komai na yi wa mijina ba zai nuna farin ciki ba. In na yi yo hidima ba zai nuna na yau da kyau ba. Ni ina tunani a raina ban dace ba. Aure na sanna bai zama gata a gona ba. Ya zan da raina mijina bai kyautatan ba. Salamu alaikum. Baki kar ka ƙara kirana da wannan suna yanzu Kalis shi ke iko da ni ba kai ba. Daga yau ba yau ba babu wanda ɗan gidan mai gari ya dace da ita da ya wuce wajen. Wallahi ba na son Tun suna kawo ta idan ta yaji su kawo su dawo da ita ta koma su dawo da ita za sun gaji sun haƙura sun zura mana ido sun mai da ni tsohuwar banza ko? Kai dinga tafiya da ita. Na ji daɗin abin da ka aikata kuma na yaba da hankalinka. Flight zan ɗauka Brazil zan. An ce habaicin kura na mai sanda ne ko? To na wani mai gatari ne mace na mata share ta. Hayaniyar da nake cin ga da wannan cutar da ku sa mana kofi a cikin rindana da ruwa. Gaskiya ba su dace ba. Za ka iya warkar da ita. Ina gaya miki kin da ta harkar shiga irin ta aiki. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yakum khairan aw liyasmut. ko ina so zaman lafiya din ko zo ya gana a cikin makarantar nan kadai shine kwanciyar hankali. Ba titi aure ni ko gidan karuwai ba. Wani irin abu ne wannan su kace asiri na ito ne? Amma ba ku da mutunci ba. Idan kana ta gadarancin ka namiji dan uwanka ya kamata. Kana ba ki da kiwon akuya kina kiran. Kai inda ma mai zuciya ne hanyar da na bi wallahi ba za ka
Ankwar so ta daure zuciya ta yi tsanani. Ankwar so ta daure ni. So ya ratsa jini. Harisu sai ke musu bayani. Wacce muje ka ni ban sauko ma abin da ya na sani tun lokacin da kuka shiga tsakanin da an ci kan ƙara shiga harkokin ka ƙara girma da ni tun lokacin ban san me take ciki ba ni da gona da ita haka ban san komai a kai. Rabi ina fatan ka ji bayaninsa. Haba Halilu ya za a yi kawai yaro zai ga maka zance irin na ɗan kama kai tsaye ka yarda da shi. Kaga ina so ku fahimci babu maganar rainin wayo sannan kuma babu yadda za a yi ɗauki laifin da wani daga cikin al'umma ta da aka ɗora mai ba zai yi a mulki na adali ne. Kai Rabi in ba ku da abin yi mun muna da abin yi ya an maida ma magana ka tsaya kana da abuwa dai dakata ina shiru dan ka ce zaka gaya mana gaba gare ni magana tunda ina nan kai hankali da kanka kai dama ka san na gaya ma cewa kai karamin kwaro ne
zan gama da ka kuma ni zan gwada ma ni waye kuma zan yi maganin ka. Idan an rena shi ne za ka yi ko akwai abin da kuke da shi wanda mu ba mu da shi? Ka san da muna da shi saboda ka san da akwai ni ko kuma kuna da ni ne? Kai ka san kar ta san kar ne saboda haka ba da kai nake ba da uban gidanka nake. Kaga basu ba rigima muka zo in sako na ya isa gurin ka fa da lafiya in kuma bai isa ba kai Halilu ka manta bana yafiya bana kyaliya sannan bani manta ranar daukar fansa sannu akan hankali zan dauki mummunan mataki akan ku da kai da zira aka kaf gaba daya dan rabi kenan ka san matsala ta rike to me yana shafi da ita da kawata har su kai ta sai idan na take tana bisa hanya dama na so miki magana kan abu akan magana fa kin ga ni da ta musu da ko ba ga ji ya dace da shi da fito da mijinta tun yanzu aure irin kai yadda ba ta makara gama lakwai makarantar da ka ce zai ta yi aure a babu ne sai gani ni ba wannan da ta aure yanzu ba ta gani mijin za ta aura tun kafin ta kammala karatu za kammala karatu shi kenan sai sai aiko salamu alaikum amma ne ce ana girki ne na da kika tafi ne ya yi gina ta neman da kama su wallahi da duk da daga makarantar yanzu sai na tafi raka kawai na da yake masu gidan ci abinci wasu da ma na gaya mishi Jika da ki jiski ma shan gaskiya ne na hankali sosai amma hankalin mai kwanta ce na gana hanyar kujerar halima ma'ana ya zama ni nake shugabantar al'ummar nan ta tun wani hanzari ba gudu ina ganin abin da ya kamata a yi shi a yi kokari a sa aure kan sani domin duk duniya ba wacce yake so kamar kan sani idan har ku aka haka to na tabbata za a samu komai da sauki shi ne to ni na za ka aure ta to amma bayan ka aure ta me abin yi me ya kamata mu yi shawara to ni kuma ina ganin maganar wanda ya kamata a zama kai zama kai shawara ni in zama in gani ya kamata mu tattauna tsakanin tunda ka gaba karamin abu ne yanzu sai mu sani hanyoyin da za mu bi mai kai nasara
na daɗe ina son ki amma ban taɓa gaya miki ba kuma ina so aure tsakanina da ke saboda auren mu shi ne zai daɗa danƙon zumunci tsakanina da ke da ɗan uwana gaba ɗaya wallahi kika gani na ji na gode wani a gaskiya gaskiya wasu da rafi nake yi musu da haka ba da lokacin da zan ce zan zai musu ita to ai karatu ba zai hana aure da ke ba saboda yankin ruwa ai akwai lokuta na karatu lokacin da kika karasa karatun ki sai ne aure da ni da ki na gode amma ka yi haƙuri to dama ba na gaya miki bane don ki bani kusa miki lokacin da kika nazari kika yanke shawara a zuciyarki sai ki sani da sunu kana jawo shi har ka sa da mai kawo rojan haka abin da ya yi abin yawa kan ikon gamu duk tunani ne da basirata ban taɓa tunanin wannan muguntar shi yasa zama da ɓangare za a yi abin ɓarai wani ne ya yi haka za a yi shi ke nan kawai damga zuwa ga halin na san da duk yadda aka yi nan da kwana biyu zai samu lawan ga sakon tun da ba ogano ku ba mu kamus ya kamata kuma san abin da zan yi akan mutanen suna cutar da mu ɗaya bayan ɗaya amma mu tsaya mana kallon su gaskiya ya kamata mu ɗaukan sawan nan ina so ka fahimci wani abu da in hankali ya bushe hankali ne ke yi bushe hakikan gaskiya ba abu ne mai daɗi a ce ana kashe ma al'umma ɗaya bayan ɗaya amma a matsayin na shugaba ba na jin abu ne mai kyau domin adalci ne mun ba da umarni a je a same su a kada wata fitina saboda mai na kada fitinan nan Allah kaɗai san iya rayuka da kuma dukiyar da za a sa kuma kai haka kuma ka ga ba mutane adalci amma ni a kan izini da ka banda na je na samu mutanen ko su ɗaya ne a gwada mu san su wani